اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. sai kuma tambayar mu ta gaba a bisa wannan tsarin tambaya da baikon amsa da muka dauka cewa menene hukuncin wanda ya tuna tsirarriyar sallah kuma shi yana cikin sallah wata mai lokaci, ma'ana mutum ne yana cikin sallah na asar sai ya tuna bai yi azhar ba, ko kuma yana sallar magariba ya tuna bai yi la'asar ba, ko kuma yana sallar isha ya tuna bai yi ainihin magariba ba, ko yana sallar asubahi sai ya tuna ashe bai yi sallar isha ba, ko makamancin haka. To yanzu wannan yaya ne hukuncin shi? To saboda haka idan mutum ya zama ya fara sallar ne bai yi ko raka'a ɗaya ba kuma shi ɗaya ne, to saboda haka sai ya bar wannan sallar kawai ya saki ainihin iqama ya yi kudirin niyyar sallar da ya tuna wadda take tsirarriya, wannan wadda ya faro yanzu ta ɓaci. Saboda haka nan wannan shine hukuncin shi. Idan kwa ya riga ya yi raka'a guda kuma ya taso ta biyu sai ya tuna cewa yo ai ainihin shi akwai tsirarriyar sallah a kan shi, to yanzu wannan bawan Allah sai ya cika wannan raka'ar guda shi kenan. Idan ya ciko wato sai ya karo raka'a guda bisa ga wannan raka'ar ya mata yal'uwa, idan ya mata yal'uwa to shi kenan sai ya ainihin zamna ya taya sallamce da nufin ya yi nafila kenan, ya mai da ita nafila. Wannan ku koda ainihin la'asar ɗin ne haka zai yi, koda magariba ce haka zai yi, kada ya ce to ai bayan sallar magariba babu nafila, a'a wato bayan sallar la'asar. Domin abin da yasa zai haka nan dan kar ya bar waccan raka'ar ne da ya guda ɗaya ba tare da ainihin wato sujuda, ba tare da ainihin haɗa mata yal'uwa ba, kamar ya ainihin bar ya ɗauki nafila ne ya yanke ta, sai ya haɗa su guda biyun sai ya kuma komo ya sake tunda ba da niyya ba ne ya zo ya yi wannan nafila ɗin bayan sallar la'asar. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Idan kuma fa ya yi wannan raka'a bai yi raka'a guda ba mun haɗe, in ya yi raka'a guda kuma to ya haɗa mata yal'uwa ya mai da ita nafila, to sai ya zama shi wannan mutumin da aka yi maganar ya tuna tsirarriya, wato adafi ne za mu yi akan maganar, za mu yi ƙari ne saboda a fada da abin Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka idan kuma fa shi wannan wanda ya tuna tsirarriyar sallah mamu ne fa, can muna magana ne akan mutumin da ya tuna tsirarriyar sallah amma yana sallah ne shi kadai, to idan mamu ne fa, idan mamu ne yana bayan liman ya tuna haka, to shi kenan ba zai ainihin yanke ya huta ba, ko a raka'a ta biyu ɗin ya ce bari an aka yi raka'a biyu yanzu kawai in sallamce in huta in je in sa sallah, za a ƙarasa wannan sallar da shi ta tare da limami, amma wannan sallar gaba ɗayanta ainihin nafila ce, zai zo ya sake tsirarriyar nan ya kuma ainihin sake wannan wadda take ainihin mai lokaci ɗin. Sai dai sun ce malaman idan ya zama wannan wadda yake bin limami ɗin lokacinta ita ma yanzu ya zo dab da huta ne, to babu laifi idan ya gabatar da ita in yayi waccar to ita ɗin ba sai ya sake ta ba, amma dai yanzu zai yi waccar kenan, kaga bai jiranta su ba kenan. Amma idan ya zama kamar yanda aka waɗannan ne yanzu yana bayan limami kuma akwai wadataccen lokaci, ita wannan ta wadda yake a bayan limami ɗin kan lokaci ne ake yin ta, to kaga ana ƙare ta sai ya tashi ta da iqamar sallah ya yi sallar shi, misali in ta azhar ce yayi ta azhar ɗin kuma sannan ya sake wannan sallar ta la'asar wadda yana cikin yinta tare da limami ya tuna tsirarriya. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Idan ku shi limamin ne fa ya tuna cewa ainihin akwai tsirarriyar sallah a kan shi, to lokacin da ya tuna ba zai yi istikilafi ba, a nan gurin ba a yin istikilafi, ma'ana ya neƙa hannu ya janyo wani, a'a ba zai yi haka ba. Yanzu abin da zai yi shi ne yanzu sai ya ainihin shi ma in yayi raka'a guda to ya ƙara mata yal'uwa sai ya sallamce, daga sun ce subhanallahi sai ya ce a'a ba ramkanuwa na yi ba, tashi za ku yi ku sake iqamar sallah ku yi sallah, ni ina da tsirarriyar sallah a kaina sai na yi ta. Idan kuma za su jira shi to su jira shi ya tsirarriyar sallah, shi kuma su tashi su yi sallar su ne lokaci, saboda haka wannan za su yi. Idan kuma limamin
ainihin kafin ya tuna, kafin ya raka'a guda ne ya tuna, kawai sai ya juyo ya ce to yan uwa musulmi ina da tsirarriyar sallah. Eh, ya juyo kawai ya ce wannan sallah ta mu ta ɓaci, ina da tsirarriyar sallah a kaina, saboda haka sai na yi ta. To wannan kaga duka idan kana so ka samu warakar wannan, kawai ka je ka ɗauki iziya ka duba babin nan na wanda ake cewa wato yajibu alal mukallafi qara'u ma fi ma fatahu min as-salawatil mafrudati. Yawwa, saboda haka anan zaka samu cikakken bayani akan wannan shine waman zakara al-fa'itata fi waqtiyatin, wato wanda ya tuna tsirarriyar sallah yana cikin mai lokaci, yajibu tartibu, wato wajibi ne ya jiranta wannan sallolin ma'aha tare da wannan, ita ya jiranta su tare da wannan wadda take tsirarriya da mai lokaci. Fa in kana fazzan, in ya kasance shi ɗaya ne, kada a yanke sallan malam ya a kidra ka atan, matukar bai kulla ruku'i ba, bai kulla raka'a guda ba, bi wara iyadaihi ala rukubatahi, da ɗauke hannuwan shi daga bisa gwiwoyin shi, domin raka'a ba ta ɗauruwa sai lokacin da aka taso daga ruku'i, to ta ɗauru. Amma matukar ba a taso daga ruku'i ba, ana ciki aka tuna, to raka'a ba ta ɗauru ba, daga nan ana iya warwarewa ai baya. Saboda haka nan sai ya ce kuma ala rukubatahi kenan, yace fa in aqadaha, amma in ya riga ya daura ta da ainihin dagowa daga ruku'i, to damma ila ilaiha ukura, to ya hada zuwa gare ta ita waccan raka'ar, ya hada mata wata yalwa, wa karaja an shafa, in sai huta daga raka'a biyu ya sallama kenan. Wa in kana imamun, in kuliman ne qada'a, ya yanke sallar, wala yastaklifa, amma ba zai yi istiklafi ba, wa yasri zalika lisalatil ma'amumina, amma wannan din yana nasu zuwa ga sallar mamu. Saboda haka nan yace wa in kana mamuman, amma in mamu ne tamada ma imamihi, to ya zarce tare da limamin shi. Fa idza faraga, in aka ƙara sallah, sallama nasiya, sai sallaci abin da ya mance, summa yu'idu ma sallama al imam fil waqti, sannan sai ya sake abin da ya sallata tare da limami a cikin lokaci. Shi yasa a bayanin cewa can he na ce idan tare da limami yake, idan an kare ya sake ya tsirarriyar, kuma ita wannan din sai suka ce in lokaci bai wuce bai sake, shine anan ma'ana, shine yace ai ya sake ta fil waqti, amma in lokacin ta ita ma ya wuce, shi ya kare wata din, ita ma wannan din lokacin ta wuce shikenan. Saboda haka nan wacce da ya tare da limami tayi wannan ma tayi ainihin jerantawar, bata samu ba amma ba matsala. Amma anan akwai abu ɗaya da mun faɗi ba, gashi nan malam ya faɗe shi cikin iziya, yace fa idza kanat juma'atan, amma in ya kasance juma'a ce, sallaha zuhuran, ya sallace ta a matsayin azhar. Misali a ce mutum ne ya tuna tsirarriyar sallar asuba bai yi ba, ana sallar juma'a sai ya tuna, ashe shi yau bai sallar asuba ba, wani akasi da ya samu, kuma yanzu bai tuna ba sai yanzu, yana cikin sallar juma'a nan sai ya tuna, ashe bai sallar asuba ba. To saboda haka nan yanzu idan aka kare sallar juma'a aka yi sallama, to shikenan sai ya sallaci sallar asuba, kuma ya zo ya sallaci sallar azhar, ita ce maimakon juma'a. Shirin nan ya rasa juma'a, amma kuma ba da ganganci ba ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka wannan dai shi ne amsar wannan da izinin Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.